ADC! Arise! ADC! Arise! ADC! Arise
Distinguished ladies and gentlemen, first of all, I want to thank God Almighty for making it possible for us to be here today. After thanking God Almighty, I want to thank all of you here today for assembling to listen to our next chairman of AMAC, Dr. Mo. Thirdly, I want to thank God Almighty because this is my first appearance at any campaign whatsoever since the adoption of ADC as a political party for the salvation of this country. Why do I say the salvation of this country? Because in ADC today, you have the founders of PDP there. You have the founders of all the political parties in this republic in ADC today. Why are they gathered there today? They are gathered there today to salvage this country. I can tell you that I have been part and parcel of Nigeria's political process since the 80s. I was one of those who crafted the current constitution of this country in 1984. But let me tell you what is unique. Please, can I have your attention, please? Let me tell you why Amach is a very unique local government area. In fact, you could even say a state within a state. Because the number of registered voters in Amach is more than most of the states in the country. Yes. Therefore, Amach is a unique local government. Unique in the sense that there is no ethnic nationality that is not in Amach. Unique in the sense that it has one of the largest voting population, more than 1 million. How many states have registered voters of up to 1 million? Very few. Therefore, I want to appeal to you, everybody in Amach should come out and vote ADC. Because ADC is going to replace the most corrupt government in this country. Yes. It is going to replace the most unpatriotic government in this country. Yes. It is going to replace a government composed of forgers and fake people in government. Oh, yes. Because they told us lies, they forged papers, and they forge everything. Yes, the forgers. Today, of course, including laws. You know how they forge, our electoral act. You also know how they forge The tax law. the tax law. A government of forgers, we should get rid of them. Oh, yes. And we can only get rid of them by making sure that we vote ADC in Amach. Believe me sincerely, I am not here to either deceive you or to tell you a lie so that you can vote for. No, I swear to God Almighty that there is today no party that can salvage this country other than ADC. Yes. Because it is a coming together of the most patriotic Nigerians who felt that this country needed to be rescued. And we must rescue this country. And we cannot rescue this country without your own support. That's why I am here to specifically appeal to you
to come out and vote. Besides that, I appeal to you, most of you are educated. Register online to vote. The registration is still on. You don't have to leave your place of businesses or your place of work to register. You can sit down in your room, in your bedroom, and register online and be able to vote. So I appeal to you, even though you have got the highest number of registered voters, that doesn't mean anything unless you come out and vote. Yes. If you come out and vote, I am sure you can change the narrative in this country. What I mean by the narrative, I am sure you are going to change the administration of Amach. You are also going to contribute significantly to the change of leadership in this country. But we cannot continue to allow people who don't mean well for this country except for themselves and members of their families. So I appeal to you to come out in large numbers to vote. Now let me summarize what I have said in Hausa. Jama'a musamman mutanen Amach. Shin kun sani waɗanda suka yi rijista su yi zaɓe a Amach sun fi yawancin jihohin Najeriya? Watakila ma ko kuna namba ɗaya ko namba biyu. Don haka fitanku ku yi zaɓe shine kawai zai samu ko zai sa ku samu rayuwa mai kyau a ƙarƙashin gwamnatin ADC. Wannan ba yaudara bane, ba ƙarya bane, gaskiya ne. Don haka muna roƙo a fita a yi zaɓe, kuma a yi rijista don ba sai ka je wani ofishi ba, za ka zauna kan telefon naka ma ka yi rijista, ka samu rijista da za ka yi zaɓe. Don haka muna roƙonku ku fita ku yi zaɓe, kuma ku zaɓi ADC, ku zaɓi Dr. Mo. Sai kuma ɗan taba fulatanci kaɗan. To jama'a salamu alaikum bandiraɓe fulɓe. Hande Allah waddiyam ha wasa ngam mi laara mon on laaran mi. Ɓadima ɓurna mon fu andayam meɗayam laarugo sina a photo. Bona non to hande ndayam ha wasa Allah hawti en ngam majum miɗo tora mon ngam onon bandiraɓe useni fu on vurta on subta ADC. A oton ɓurna mon fu on jangi ngam majum hala register na se to on yehi office on waɗa register be téléphone mama a waɗa register a heɓa katima ngam a waɗa zaɓe. Ngam majum miɗo tora mon useni fu barka Allah ngam ko emen be ɓikkon men be taniraɓe amen en vurta en subta ADC ɗo. Jotta waɗi duuɓi 4 miɗon nder siyasa, amma mi meeɗay laarugo gomnati nga Allah laani itti barka. Bana gomnati jotta ɗo go'o ni ɓe wujjan, ɗiɗi ɓe fasan, tati ɓe mballiti tatalaka sey ko e maɓɓe be saɓɓiɓɓe saare maɓɓe kamɓe tan. Kadi ɗume on mana démocratie to on subtan amin min laata wakili en moron nden bo min nafata mon, min nafata ɓikkoy mon, min nafata taɗiraɓe mon kokote mayi. Ngam majum miɗo tora barka Allah on vurta on tabbitina onon rooɓe mon, ɓikkoy mon, taniraɓe mon, on pat on vurti on subta ADC, on subta Dr. Mo.
Do you promise? Yes. Do you promise? Yes. Unhosi alkawana. Ana uki alkawari. Wadanda sikada uki alkawari. To bevi ibe kwenu mimbo minantai imbore. Are you going to help me out with Igbo? Okay, Igbo. He says I can speak Igbo. Igbo kwenu? Yes. Igbo kwenu? Yes. anyị nyeliwa aka ka unu tụtinyeliwa akwụkwọ maka ndọrọ ọchịchị wanwe n'ofu izu ụka jeneni. Biko nu ndị achị anyị kịta etikpọsịa n'anyị obodo wee tililisie n'anyị obodo. So ife anyị chọ kịta bụ ndoyali mbuyali. So ka unu bịa unu nchapụ ha jenu detinyenụ afọ unu n'akwụkwọ ka unu nwee ike wee tụtinye akwụkwọ. Jenu detinye afọ unu na ADC so that n'ụbọchị afọ ni ya bụ Saturday nke ọzọ jeneni enu ka unu bịa tụtinyelu Dr. Mo akwụkwọ. Onye anyị si ka unu tụtinyela akwụkwọ bụ Dr. Mo. ADC. ADC. ADNC. Oh, you are welcome. ADC. ADC. There's a protocol to this, and Yakamata Dikamumusani. And let's say ADC zache arise. ADC arise. Na uku say ache arise and shine Nigeria. Amatunda muna Amach zache arise and shine me. Amach. Amfainta. Kumfainta. ADC. ADC. ADNC. Thank you now. I shall say, if you don't understand Hausa, you understand Pidgin English. You know, say this Pidgin English, now we create them and the sweet pass English way then take give us. My name is Dr. Mo. I get PhD for environmental resource planning, but I be Naija person. I go primary school for this FCT. For primary school, I may be head boy. Secondary school, I be head boy. For university, I was one of the best people. When I don't go clap, if you don't be head boy, better clap. Oh. If not, I go call you out here today. But here we are in Wasa. Amach is a very important place. Now this place, I want Mokuna tell me, where is the president of Nigeria? Amach. Where is the National Assembly? Amach. All the diaspora embassies, where then they? Amach. Now true said and they Amach? Yes. Anybody who don't pass a particular threshold, socially, spiritually, economically, physically, has something to do with Amach. Now Amach now be the image of Nigeria. Now Amach now be the most significant place. You see this camp big why they speak. Now because we did for Amach. So if you did for Amach, clap for yourself everywhere you did. Because where you did in a very important place. And today I did very happy because you know say my boldness don't increase. I don't know whether somebody notice them. Because when you carry power for your back, anybody do anyhow? If you do anyhow, I hear say some people say they don't write the result for Amach. Nobody can write the result for Amach. Then go bring money, can't give una. Una go collect the money. Una collect if una won't collect. Una go collect them, but we go do the right thing because now money where then they steal. Look at Wasa. I don't come Wasa-Abuja, don't come everywhere. Daddy, children they sit down for ground for Amach. Tomorrow I they carry 50 decks go Kapua for Lugbe. 40 years after I do primary school here, children they sit down for ground. 2-3 years ago I they fix
healthcare centers. If you go to Madaki, the only healthcare center where they there, only one nurse they take care of over 100 pregnant women. Aisha Madaki. I put her on stipends for a month. It didn't too much, so I can't leave her. When I understand what they talk, Abi, that is how bad the people who don't select, people who don't get certificates, people who don't know anything, people who don't even understand the narrative of my conversation. How can you lead the most important local council when you did not even go to school? The current chairman no get certificate. You don't go school. This will not be matter of alleged. I won't make you come carry me go court. You no get primary school certificate. Now me talk am. And the boldness why they take talk. Now be say, my papa follow me come here. Oh, now jealousy they worry now. Now on club. What can't think be this now? Now my papa be this, so I no get another one. Now my papa be this, so. Now my papa be this, so I no get another one. So I take singing because now me go introduce my papa by myself. You see the strength. If we not lie, we no clap. That one lost see. But what's up, people? You are so lucky today because you know they're easy. We see it happen in other countries where, for example, during the New York Times, you have presidential candidates, aspirant coming to canvass because of the importance of AMAC. That is why H.E. Alhaji Atiku Abubakar is here to carry me for back. What's up, una day here? Una day here? Una day here? ADC! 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 Inshallah, next week, Saturday, there will be a new AMAC. A new AMAC that cares for everybody. A new AMAC for the Fulani man. A new AMAC for Igbo people. A new AMAC for Hausa people. A new AMAC for Nupe people. A new AMAC for Birom, for Gwari, for Igala, for Idoma. A new AMAC that take into inclusivity for women, for children, for the disabled, for everybody. Because AMAC is the center of gravity. The change we are asking for in Nigeria is an illusion if AMAC does not change. The president na indigene, the minister na indigene, because AMAC is not Gwagwalada, AMAC is not Buhari, AMAC is not Kuje, AMAC is not Sokoto, is not Lagos, is not Enugu. AMAC is the center of gravity. So the best of us must lead the rest of us. Kuma abundesa wannan jam'iyyar ADC. Before I sit down, let me tell you why it is the most important thing. Mama, Papa, and Pekin is not our problem in Nigeria. Do we not have Mama here? Do we not have Papa here? How is that one problem now? We get them plenty. Wallahi tallahi akwai ririn ruwa da zuma da zafi wanda zai zo in ka dauki lema da kai da leman wallahi sai ya zubar da ku ko baka ba. If you carry umbrella, you get the carrying way go fall. Plus you and the umbrella now away with you. AMAC is so dirty, there is no broom that can sweep AMAC. The problem of Nigeria is lack of inclusion. The problem of Nigeria is lack of respect. That is why ADC is a divine mandate. When you have respect for anybody, Sadiq is a Muslim, I am a Christian, but shake hands together. This is mutual respect. This is ADC. Shake somebody by your side and say, ADC. Kapama wani ADC. Wherever you are, shake somebody. If you are not shaking somebody, you are a suspect. Give somebody ADC. This is the only party that can campaign on election day. Because I will come and I will look at Maji and I will say, how far? Nobody can stop us from campaigning. Yes, I steal this one. Nobody can stop us. Because on a serious note, make I shake my father. Hey, fire. Fire. That you never see this one coming, no. This is ADC. Respect for religion. Respect for elders.
respect for tribe. Because at the end of the day, when we build roads, rural roads will be built. Primary healthcare centers will be revamped. Healthcare centers, primary schools, waste management, all these issues I'm listing are within the constitutionality of the local government. This is the most important local. This election is even more important than the presidential election because health is local, education is local, rural roads are what? Local. This is why come next week Saturday, Wasa-Abuja must come out to elect a new leadership that will take us to the new frontiers of where we're supposed to go. My name is Dr. Moses Paul, and I am the next AMAC chairman. God bless you. Our BBC, yes sir, our BBC, our BBC, our daddy, our BBC, our BBC, our daddy, our BBC, our BBC, our BBC, rise and shine. To jama'a assalamu alaikum. Na gode muku kwarai da gaske da aka saurara domin mu dan yi gajeruwar jawabi. Da farko wannan zabe da za a yi zabe ne wanda yake da muhimmanci kwarai da gaske da mazama Abuja. Abin da yasa yake da muhimmanci shekaru kusan 10 da suka wuce ba a samu gwamnatin da ta nuna wa talakawa adalci ko kuma gaskiya ko kuma cin gaban ƙasa ba. Wannan gaskiya ne! Wannan gaskiya ne! Gwamnatin APC, gwamnatin rayi ne, gwamnatin azzalumai ne, gwamnatin masu cin amanan jama'a ne. Da sata kamar bera. Don haka dukanmu 'yan siyasan da ke son cin gaban ƙasar nan mun haɗa kai mun ɗauko jam'iyyar ADC domin ta fidda jama'a cikin kunci da talauci da rashin zaman lafiya. Allah Ubangiji ya tsine wa APC. Allah Ubangiji ya karya APC. Kuma abinda za ku fahimta, Allah ba zai sauko daga inda yake ba, ku za ku karya APC, ku za ku kashe ta, ku za ku binne ta domin samun ci gaban ƙasar nan. Don haka Abuja Municipal tana da masu jefa kuri'a sun kai miliyan da wani abu. Kun fi yawancin jihohin ƙasar nan yawan masu jefa kuri'a, musamman matasa. Yanzu karɓan katin jefa kuri'a ko kuma karɓan fatin shiga jam'iyya ba sai ka je ko ina ba, kan telefon naka dinnan zaka shiga ADC, kan telefon dinnan naka zaka karɓi katin jefa kuri'a. Don haka musamman ku matasa, wallahi tallahi abinda ya sa muke abinda muke yanzu shine domin ci gabanku, domin dukanku ya'yanmu ne, jikokinmu ne. Don haka duk abinda za a yi kuma duk abinda za ku yi, ku tabbatar da mun kori azzalumai din nan. Azzalumai kuma su ne mutanen APC. Ba za mu fara koransu ba sai mun zaɓi ciyamomin local government namu domin su ne tubalin koransu. Don haka ga Dr. Mo nan shi ne ɗan takarar ADC na Abuja Municipal. Za ku zaɓe shi.
Asaka sare. Asaka sare. Donata Ujefa Usare Kuraka sai an tabbatar da an kira sunan shi ne ya ci. Kada ku jefa kuriya ku kama hanyar ku tafi. Ba zai yiwu ba. Abin da kuke son nan ba za ku sani shi ba. Tilas ku kare. Kun sani ko? Akwai kun tuna abin da ya faru 2014. Abin da ya faru 2014 da za mu zaɓi Buhari sai da muka tabbata mun kare mun tsare kuma duk wanda ya ce ba haka ba sai mu gama da shi. Don haka wannan shine abin da zai faru a wannan karo. Shi yasa muke roƙonku domin ku tabbatar da kun yi rijista, kun fita kun yi zaɓe, kun tsare sakamakon zaɓen nan sai an kira ɗan takaranku ya ci zaɓe. Kun fahimta? Kun fahimta? Za ku yi? Za ku yi? Za ku yi? To Allah ya ba mu nasara. Ya ɗan takaranmu nan Dr. Musa. We are going out. Let's start moving. Don't worry, madam. Let's go. Move. Move now, move, leave road.
akwai dalilin da muka zo nan. Wannan menene sunan jami'an namu? Ban ji ba. Hausawa ban ji ba. ADC. Abin da ya sa muka doki ADC. Kuna ji? Domin dalili. Wallahi tallahi akwai irin ruwan da zai yi. In ka ɗauki lema da kai da lema za a zuba da ku ko ba ka ba. In kuka dubi Amach yau, Amach ko ina na wari ko ina na da datti ba sun siyan da zai iya share Amach. Ko ba ka ba. Matsalan Amach, matsalan Najeriya shine ko kai Kirista ne ko kai Musulmi ne Allah ne ya samu wannan ko ba ka ba. Wannan wayon banza kamar ku ji mana yanzu an ce muna Muslim ticket Musulmi kuna jin daɗi? A kuna jin daɗi mana? To mun riga mun tawaye ko ba ka ba? Mun gane da wannan wayon ba za mu je da wayon nan kuma ba. Shi ne sa wannan Saturday mai zuwa ko ba ka ba? Shi ne za a yi zaben Amach. Amma tun da ina nan da babana babanmu yana nan ko ba ka ba? Babanmu na nan ko ba ka ba? Ina son mu ce baba oyoyo baba saurara mu ci. A saurara don Allah. Don Allah a saurara. A saurara don Allah. Kuna so ku ji daga gare ni? To idan kuna so ku ji daga gare ni don Allah ku saurara. ADC! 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 To, jama'an Amach, yau ga mu tare da ku tsakiyar Amach. Abinda nake so in jawo hankulanku, kusan shekaru 10 da suka wuce, muka zata APC za ta yi mana abin kirki ko kuma abin alheri. Amma yanzu shekara 10 muna cikin talauci, muna cikin wahala, muna cikin rashin zaman lafiya. Shi yasa da yawa daga cikinmu muka zauna muka yi shawara me ya kamata a yi, sai muka ce to ya kamata mu manta da duk bambancin siyasa ko kuma bambancin ra'ayin da ya kawo mu shekaru 10 da suka wuce. Mu sabuwar tafiya. Idan kuna tunani kusan shekara 1 da ya wuce ko kuma fiye da shekara 1, akwai inda na tsaya na cewa mutanen Najeriya ku saurara, akwai sabuwar tafiya. Ba faɗa ba? To bayan mun zauna mun tattauna tsakaninmu, muka ce to bari mu ɗauki jam'iyyar ADC mu ce ita ce sabuwar tafiyarmu. Yadda muka rungumi jam'iyyar ADC kenan. To yau Allah ya kawo mu karo na farko, shin jam'iyyar ADC din nan ita za ta fidda mu daga cikin wahalar da muke tare da shi shekaru 10 ko kuma babu haka? Na daya mun yi alkawari kuma mun rantse
za mu dawo da zaman lafiya a ƙasar nan. Mun rance za mu dawo da zaman lafiya a ƙasar nan. Na biyu, irin ɗimbin haraji da ake sakawa mutanenmu a tilasta su biya, mun ce ba zai yiwu ba. Ba wanda za a saka shi ya biya harajin da bai da kuɗin da ko kuma jarin da zai iya. Ko wane ne za mu yi mara haraji ne daidai gwargwadon abin da yake samu. Na uku, mun yi alkawari musamman hanyoyinmu, makarantunmu, asibitocinmu za mu tabbata sun samu cikakken kudin da ya kamata domin 'ya'yan talaka su samu ko lafiya ko kuma makaranta ko kuma sana'a. Ni dinnan da kuke gani kan ba don lokacin ana adalci ba, tun nan shekara 9 da rasa ubana, amma tun da lokacin a zamanin akwai adalci na ci gaba da makaranta na gama primary, na gama secondary school, na je university, sisin kobo ban biya ba. Amma sai gashi yau makarantar da ma za mu kai yayanmu babu su. Kar ka yi ma maganan asibiti babu shi. Duk abu mai kyau na rayuwa sai 'ya'yan masu mulki su suke samu. Ko ba haka ba? To abin da ya kawo mu shine mataki na farko, mu tabbatar da mun zabi ADC a local government level. Na biyu, mu tabbatar da mun zabi jam'iyyar ADC a state level. Na uku, mu tabbatar da shugaban ƙasarmu ɗan APC ne. APC. Don haka ya kamata ku ɗaura damara, ku yi nazari, ku tabbatar da na ɗaya kun yi rijista na jefa kuri'a. Yanzu kam ba ma sai ka je wani ofishi ba, akan telefon naka za ka yi rijistar jefa kuri'a kuma ka karɓi katinka. Ba sai ka tashi ka bar gidanka ko ka bar inda kake sana'anka don ka je ka yi rijista ba. Kan telefon naka za ka yi rijistar jefa kuri'a ka karɓi katinka. Na biyu, a jam'iyyance ma haka din ne yake. Akan telefon naka kakan iya yin rijista ka zama memba na ADC, sannan kuma ka tabbatar da ka jefa kuri'anka. Don haka muna roƙonku domin kanku, domin ƴaƴan, domin jikokinku, domin sana'o'in da kuke yi, ku tabbatar da farko kun zabi Dr. Moses a chairman na Amach, ga shi nan yana tare da ni. Za ku zabe shi, za ku zabe shi, za ku zabe shi. Alkawari tsakaninmu da Allah mu daga hannu. To, alhamdulillah mun gode muku. Domin idan ba ku san shi ba, ya taba zuwa nan campaign. Ya zo. Don haka ku zaɓe shi. Mun amince da shi, mun amince da shugabancin shi, mun amince zai yi adalci. Bar maganan addini ko Kirista ko Musulmi babu. Adalci bai bi addini ba. Don haka na so roƙe ku zaɓi Dr. Moses kuma ɗan ADC ne. Allah ya ba mu nasara. Mun gode muku kwarai da gaske. Assalamu alaikum. Amen.